Na farko Allah iman albarka da ni. Na haɗa da kai. Saboda ya rena mana Allah iman albarka Allah ya mai albarka. Da ni. Sannan mana kiɗa. Kwarai. Akan dai na maliya, akan dai na maliya. Dodo na maliya babana. Ko mai kai mun dan ƙaunaki. Ba za ka yi mun dan ƙoro ba. Yayi dai na maliya. Yayi dai daga yawa. Sai a hankali. Shan ruwa don sabo ne. Magani yawa ba. Ba maganin yunwa ne ba. Shan ruwa don sabo. Wani ya sha ruwa kamar bai sha ba. Ai wani ya zo ni kamar bai zo ba. Yawa na maliya. Babban na maliya ni ya gode girma. Wani kai don kauna kai. Komai kai don kauna. Ba za ka yi min don tsoro ba. Garga muna wandan gare. Sa gaba zama kuma ba ta yi. Dubu jiran mutum daya. Na maliya dodo ba raina ba ba. Dubu jiran mutum daya. Yanda ka yi wayan ka kauta mai. Komi idan kauna kai. Kar ta yi ubayen ta ta. Ka gaya mai waka. A gaya maka mai waka. Inda zai kai ni Da inda za ka kai shi inda zai dawo. na ba shi kaina. Kan akuya koko kanka. Ni kaina na ba shi kaina. Ba za a bashi ba. Mu je kiɗa. Ba za a bashi duka ba. Na maliya dodo ya